Ko ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da yadda ya so kansa. Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa dan uwansa abin da ya so wa kansa. Kana kuma shugaban mu dai sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba. Sai sahabbai masu girma suka ce ya taɓe, ya yi asara, waye wannan ya shugaba sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan makwabcinsa bai amincewa ƙunshe-ƙunshensa ba. Allah ya ba mu ikon kyautatawa makwabta, ya ba mu ikon biyayya ga shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon kyautata imaninmu dan girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Naku Yusuf Adamu Usman, mai garkuwar masoyan Allah.